Bismillah wa salatu salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa yan uwa barka da sallah kuma tare da fatan ubangiji Allah ya maimaita mana da albarkarsa da kariyarsa da kuma dacewarsa. Bayan haka a gaggauce yan uwa hakika a wannan lokaci da nake wannan magana ina cikin damuwa da bacin rai. Wanda haka ya kamata dukkanin mumini a yanzu daga rana irin ta jiya zuwa yau ya zama. Hakika wato wani salo da Bahaushe ya ɗauka musamman arewacin Najeriya salo ne na fito na fito da Ubangiji subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa kada mu manta kullum cikin addu'a muke muna fatan wannan musifa da ta zo ta same mu ta korona akan Allah ya yi mana. Kullum malamai gaya mana suke cewa wannan musifa da ta zo ta lallabe mu ba komai bane ya janyo irin zunubin da muke yi. Kada mu manta a 'yan kwanakin bayan nan muka gama azumin watan Ramadan wanda a cikinsa kullum roƙon Allah muke Allah ya yafe mana Allah ya ɗanta mu daga wutarsa. Ubangiji ya shirya mu ya yafe mana ya ɗauke mana musifin da muke ciki. Amma yau sai ga wani salo yana ƙara fitowa wanda yake nuna wa Allah subhanahu wata'ala yake nuna cewa ba a damu ba wannan salo wai na zunubi ba a damu ba a ce lalacewar ta matakai ba abin da 'yan fim suke yi ba wanda suna yi ne a matsayin wasan kwaikwayo kuma babu mata aure a ciki amma wasan kwaikwayon yanzu ya koma na mata da miji. Mace ta fito tana kada jikinta tana nuna wa duniya irin surar da Allah subhanahu wata'ala ya mata. Shi kuma mijinta kan zaune kamar gunki yana kallanta yana murmushi yana fara'a su ɗauko su yaɗa wa duniya cewa ku kalli yanda muke rayuwa a gidajenmu ku kalli yanda nake wa mijina. Wannan tun da ake a duniya ba a taɓa samun irin wannan zunubin da yake faruwa a cikin tarihi na musulunci musulmai suna aikatawa ba sai a wannan lokacin. Wanda kada mu manta Ubangiji subhanahu wata'ala ya halakar da al'ummomi da yawa akan zinubai wanda suka dage suna yi ba tare da sun damu ba. Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Allah ya ce kowa da zanubin sa muka kama shi. Akwai wa'anda muka turo musu iska, akwai wa'inda muka halakar da su muka dilmiyar da su a cikin ruwa, akwai wanda muka turmutse su a cikin ƙasa muka shafe su a cikin ƙasa duk ba don kuma ba sai don zunubi. Yan uwa wani irin zunubi ne ba ma yi yanzu? Wannan corona virus din bata isa ta sa mu dakata haka ba. Yanzu wannan corona virus din bata isa ta sa mu shiga taitayin mu ba. Mu gane cewa fa Allah ba mutum bane, abinda fa alqur'ani yake faɗa ubangiji zai iya aikatawa ba wai ba zai iya bane. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil innahu kana aliman qadira. Babu abinda zai gagara Allah. Yau idan duk duniya za ta haɗu ta saba wa Allah ba wani abu bane ubangiji subhanahu wa ta'ala ijebo musibar da za ta addabe ku ga irin ta nan mun zo muna ciki. Kada mu manta wallahi in har ba mu shiga taitayin mu ba wallahi coronavirus kwankwasa kofa ce kawai ba wani abu bace. Domin virus ne Allah ya turo shi wanda ko ganin sa ba ma yi saboda kankanta amma ya gagara duniya duk ya addabi kowa cikin tunani yake da bacin rai da damuwa. Amma yau a ce mace ta fito tana rawa a gaban mijinta. Ya tabbata a hadisin Muslim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Dukkanin al'umma ta Allah zai iya musu afuwa ya yaye musu abin da yake damun su sai wa'anda suka yi fito na fito da ubangiji. Wannan shine fito na fito. Ya zamanto ka fito kana zinubi, ka fito kana yin wani abu wanda ubangiji subhanahu wataala baya so kuma kana nuna duniya kowa ya dauka ya yada. Yau mu musulman arewa muna takama mu masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, muna fakama da addini in an taba mu ce mu musulmai ne, amma muna neman mu kowa lalacewa, muna neman mu kowa fandarewa, muna neman mu kowa rashin samun mafadi. Da abin da izo isame mu ba mu da mafadi, ba ma ganin mutuncin malamanmu, ba ma ganin mutuncin shugabanninmu, ba ma ganin mutuncin waɗanda ya kamata mu ga mutunci. Kowa ɗan iska ne a gurinmu. Wannan wace irin musiba ce?
kada mu manta ubangiji cewa lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani dawud wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. ba komai bane Allah ya sa ya la'anci banu isra'il sai dan suna aikata munkari irin wannan, amma ba sa ganin cewa laifi suka yi wa Allah. Haram an mai da ita halak. Muna kallo yanzu mu da hannunmu muke yada wannan fasadin, mu jefa nan da nimman wai a ɗau nishaɗi a ji daɗi. Ana saba wa Allah kana yadawa kana cewa za ka yi nishaɗi da shi. To duk wanda ya yada wannan musifa da wanda ya aikata wallahi suna cikin tashin hankali da damuwa. Mu iya abin da za mu iya yi kenan mu nuna ba mu ji daɗi ba, domin wataƙila wannan zai sa Allah ya sauƙaƙa mana. Amma idan har ba mu nuna mun ji daɗi, mu nuna ba mu ji daɗi ba, mu daina yaɗawa, mun alaware da wannan abun, mu musu addu'a Allah ya shirye su. Amma in babu wannan to muna cikin tashin hankalin da ya fi na korona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushakanna Allahu an ya'umma 'alaykum 'adaban min 'indi. Ubangiji subhanahu wata'ala idan har ba mu ga abin da yake munkari muna kinsa ba, ko kuma muna umarni da kyakkyawa, ubangiji zai iya jefo azabar da za ta game kowa daga wajensa, kowa kuma ta mana kwan uwa da wabi. Haka kawai wasu zo su jaza mana musifa, wai mace tana rawa wai su jefo ta Allah ta yi wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ina munfar da shari'a ta ce al'aure kiyaye zuriya, killace matar da wani bai kamata iganta ba ta zama taka. Amma mazajen sun zama addayus, wanda baya kishi. Mazajen sun fito suna dariya, duk da an ce akwai wanda daga cikinsu ya saki matar ma, amma ba dan yana so ba. To idan baya so to ya fita kuma ya yi hukuncin da ya dace. Idan kuma yana so shi ma aka yi da izininsa to ya zama addayus, wanda addayus la yadkhul janna. Ba komai bane ya janyo mana wannan, shine rashin tarbiyya tun daga gida. Iyaye suna sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu. Ka zo ka sa wa ɗanka Arewa 24 yana kalla, ya kalli wasan Hausa, ya kalli wannan fim ɗin, ya darsa wa ransa cewa duniyanci ita ce rayuwa mai daɗi. Shi sa wallahi ba za mu manta da fina-finan Hausa ba, kullum sai na ce Allah ya isa. Kuma ni ina ba da shawara dukkanin wanda zai iya, in dai musulmi ne kuma yana so ya taimaka wajen kawar da lalacewar tarbiyyar mutane, to ya guji kallon fina-finan Hausa. Wannan shine ukubar da za mu yi musu. Mi muqata'a, mi yanke irin kallon wannan fina-finan, mi yanke a gidanka ka a kalla, to kai ma ka taimaka kuma ka fita daga cikin zargin waɗanda Allah subhanahu wataala zai iya kama da laifin da ake masa ba a ɗaukan mataki. Sannan gwamnati ta daina bar mana abu a hannunmu, ba ma mu iya ba, mun nuna ba mu da tarbiyya, mun nuna ba za mu iya ba sai gwamnati ta shigo. Ni irin abin da ake a cikin Saudiya, suna da abin da ake cewa hay'atul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Idan an ga mutum yana aikata wani laifi za a hana shi ta ƙarfin tsiya da ƙarfin gwamnati. Mu kamar garuruwan arewa, gwamnonin arewa musulmai ne kaf, to kada mu ƙara yadda a saba wa Allah a bayyane. A ƙarfafa hukumar Hizba ta ƙara ƙarfi, irin waɗannan mutanen a kamo su a hukunta su, tunda mu mun gane cewa ba ma iya yin abu sai an ɗau mataki akan mu, rayuwa muke kamar ta dabbobi. Idan babu bulala, babu bindiga, babu tiyagas, babu kaiwa a kulle, to za mu yi rayuwa kamar ta dabbobi. To don haka in haka ne, kada a bar mu da wayanmu da ƙarfinmu, gwamnati ta shigo ta ƙara wa Hizba ƙarfi domin a ɗora mu akan gwadaban da yake na tarbiyya. Malami ba shi da kima, babu wanda yake da kima a cikin mutanenmu. Sannan saɓan Allah an mai da shi ruwan dare. Ta ƙaƙa za mu dinga jaza wa kanmu bala'i. Ta ƙaƙa za mu dinga saba wa Allah yana jarabar mu ba za mu gane ba. Social media sai ta zama musifa? Social media sai ta zama bala'i? Sai ta zama hanyar da za ta kai mu wuta? Kullum cikin nasiha malamai suke yi amma ba ma ji? To ka sani, kana mutuwa wallahi baka da wani abu da ya ragowa sai dai a fara tambayar ka. Kuma wallahi idan baka yi aiki mai kyau ba, tun daga ranar ita ce ranar nadamar ka, ranar asarar ka. Wannan rayuwar da kake gani ba komai bace a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da duniya ta kai kurbar ruwa da za a kurba, da wallahi kafiri ba zai samu sukuni a cikin duniya ba. Ashe kenan kai ma kada ta zama ma wani abu. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Ba komai bane a cikin ta, rayuwar lahira ita ce rayuwa, ka tsaya ka ba Allah. Kuma a cikin bin Allah akwai nishadi, a cikin bin Allah akwai kwanciyar hankali, a cikin bin Allah akwai dukkanin daɗin da wani ɗan iska yake ji a duniya. Idan ka ba Allah za ka ji sama da shi. Babu damuwa a cikin bin Allah, sai nishadi, sai kwanciyar hankali, sai jin daɗi.
don haka mu iya abin da za mu iya gaya mutane kenan. Wanda ike yaɗawa shi ma ya sani yana cikin waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ce la yatanahuna an munkarin fa'alu, ana saba wa Allah abin yana burge su suna yaɗawa, to shi ma ya shiga ciki. Yaɗawa ma wata musiba ce mai zaman kanta. Mitar da wannan abu, mi Allah wadai da wannan abu, duk kuma wanda bai ji haushin wannan abu bai damu ba, to wallahi munafiki ne a cikin addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku bai zama imani ba har sai ya zama to abin da nazo da shi shine abin da yake so, abin da bana so shine abin da baya so. Ubangiji Allah ka shiri musulmi, Allah ka shiri ƴaƴan musulmi, Allah ka shiri dukkanin inda musulmai suke. Allah Ubangiji kada ka kama mu da laifin wawayen da suka cikin mu suka aikata. Ubangiji Allah ka shiri kuwa kuma Allah ka mana ƙarshen wannan abu. Ubangiji Allah mun tuba ka yafe mana. Ubangiji kada ka kama mu da cewa mun gama bautar ka kamar da gaske mun kuma zo mun ci gaba da saba ma sama ma da yanda muke saba maka da. Dan uwa, wannan abu na faɗe shi ne domin ni da kai mu gyaru. Sannan kuma ya zamanto sila da za mu iya samun aljanna ni da kai. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya sa dukkanin wanda ya kalli wannan dan karamin bidiyo ya sa wannan abu ya masa tasiri. Ubangiji kuma Allah ya shirya mu gaba daya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.